ka bani tarihinka da yadda ka fara shan kayan maye. Masu iya magana kan ce komai nisan dare gari zai waye. Ficaccen kamfanin nan na shirya fina-finan Hausa a nan jihar Adama, wato Magic City Visual, ke farin cikin gabatar muku da ficaccen shirinsu na ya zanyi da raina. Me kika gani fa? Akwai wani yaro mamman innan. Ba ya zo ba? Ya zo shi. Ba ya fara neman ta ba? Ya fara. Yanzu ya buga mata su. Ni fa hutuna fa bai kare ba fa. Ni gaskiya sai hutuna ya kare. Ban san wani laifi bane na masaya ya tsane ni. Ba komai bane za a ji ka tsakaninka da iyalinka. Me ya same ki yar lele na? Duk da yau ne na ga yaron nan gaskiya na yaba da tarbiyyar shi. Ya da tsaki. Ki magana ina jinki. Ka ga madam, ni fa ba son ka nake ba yanzu ma dole ce ta sani kawai fitowa na saurare. Maganan ki gaskiya ne. Ni dai ƙawata ina jin jita-jita cikin gari fa ƙawata. Amma ba ruwanki da damuwa na ko. Damuwa na ne ba abun da ya shafe ki. Zube ya zanyi da raina. Kin ji dalilan da ya sa na fara shan kayan maye. Ya zanyi da raina labari ne mai cike da sarƙaƙiyar soyayya, nishaɗi, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Shi kuma nashi ɓangaren munafurci kwarmato bai zama abun a zo a gani ba. Shirin ya zanyi da raina shiri ne da ya samu rubutu tare da tsarawa daga ficaccen marubucin nan Suleiman ya ci gari. Ɗaukar nauyin shirin daga Adamu ATC. Shirin ya samu shiryawa daga Usman M. Iya. Ba da umarni Abubakar M. Bison. Shirin ya zanyi da raina shiri ne da ya samu jarumai daban-daban da suka hada da Umar Abdullahi, Hajara Adamu, Maryam Miraj, Usman M. Iya da kuma Fatima S. Banchis, Ahmadu Abubakar Simple da kuma Abubakar M. Bison, Al-Amin S. Raji, Ahmad Sallau Amada, duk a cikin shirin ya zanyi da raina. Nemi naka ki nemi naki domin kashe kwarkwatar ido.